naga kana cikin jin daɗi da annashuwa da farin ciki a cikin zuciyarka. Hala Hajiyayya ta amince da buƙatar zuciyarka ce. To, bata amince ba. Amma dai muna sa rai saboda ta ce min in tafi za ta yi shawara da wa'anda take shawara da su sannan ta yi min magana. Kai waye za ka yi min wannan tambayar har ka so ka san buƙatuna. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Sunana Mahmud. Wa nake ga Hajiyayya. Kuma ina ganin kaman kai ne Muktar ɗin da take bani labari. Ni ne. Kuma bata dai amince ba tukun, amma ta ce min in je in dawo za ta yi shawara. Za ta yi shawara da wanda ta saba shawara da su sannan sai ta gaya min. To shikenan ka kwantar da hankalinka. Ba wanda za ta yi shawara da shi sai ni. Kuma na tabbata in Allah yadda alheri ne shawarar. To, nagode. Nagode. Sai an jima. Nagode. Sai an jima. Yawa. Muktar, na tsaya nan ne saboda kai. Na ɗauka da ka tsaya nan gurin. Za ka aikata abin da kake tabbartawa ne. Saboda idan ka aikata, kaga na tabbata jarumi kenan. Tunda an sha kashe jarumai a duniya saboda soyayyar mace. Ba wannan dalili ba ne yasa na tsaya. Na tsaya ne ina so na yi magana da kai don mu fuskanci juna. Shi yasa na kaskantar da kaina a gare ka don mu yi magana mu fahimci juna tsakanina da kai. Kaga Hajiyayya dai tsakani da kai mutum ɗaya za ta aura. Kuma na riga ka neman ta. Da haka ina so ka janye. Zan baka naira miliyan 5. Don ni in ci gaba da neman ta. Alhaji kenan. Ka yi ƙoƙari. A fa naka tunanin kenan. Amma wani jahilci ne ya sa kai tunanin cewa mutum zai iya sadaukar da soyayyarsa saboda kuɗi in dai har soyayya gaske ce. Ya kamata kasancewa a tarihin duniya ba a taɓa samun masoyi ko masoyiya da suka sai da soyayya ta tsakani da Allah saboda kuɗi ba. Ba kuma za a yi wannan abin kunyar a kaina ba. Ka gane ko? Lura ce ita a cikin ruwa, mai rabu ka ɗauka. Kowa ya iya allansa ya wanke shi. Ya yi kyau, to ina so in tabbatar maka, za ka zo ka san ana ƙwatar soya ta kowace hanya. Tarihi ya nuna cewa ana zub da jini don a mallaki mace, da ni kake zancen. Don haka na ce zan sanar da kai, don na faɗa mishi cewa ina da abokin shawara wanda yake kusanci da ni. Farko abin da nake so da ke matar manya ce,
ba matar yara ba ce. Idan kika amince da soyayyar Muktar, ke me ribarki a cikin amincewar da kika yi? Shi kuwa idan kika amince da soyayyarsa, shi ya fi ki riba. Gaskiya ne, ya zo gurna ne don ya samu amincewar soyayyata. Kuma mafi yawancin samarin yanzu da 'yan matan yanzu, kowa ya fi da sanya auren jari. Idan ka ga namiji yana bibiyan 'yan masu kuɗi, to akwai dalili. Very good. Kin san halin samarin yanzu kenan. Abin da nake so da ke shawara ta shine ki fito fili ki gaya masa kwata-kwata ke ba kya son sa, kar ma ya ƙara zuwa gidanku. Kawai abin da ya dace kenan. Muktar, na tabbata ranka suka nema. Allah ne ya rufe asiri, da sai dai a kawo min gawarka ko kuma zancen cewar an kashe ka. Ka san halin fa mai kuɗi, duk inda zai yi ya kashe kuɗin shi, ya kwaci kanshi, bukatar shi ta biya, haka zai yi. Kuma gaskiya Alhaji nan ba shi da imani. Turo su yi, kuma wallahi 'yan daban nan ba abin da suka yi hari illa raina. Allah ya tsallaka da yi. Ka rabu da yarinyar nan in dai har ka tabbatar cewar matan manya ce, ka fita daga hanyarta. Domin in ba haka ba, ranka za su nema, ni kuma kai kaɗai gare ni. Ba zan iya yadda in asalwanta min kai ba. Haba umma, an yi magana Hajiya ba magana gudu ko ja da baya. Gaskiya ni ina santa, yanzu ma aka fara. Sannan kuma shi kansa Alhajin wallahi ba zan kyale shi ba, sai na dau mataki a kansa. Wannan barazan da suke mun ba ta sa ji tsoron ci zan ja da baya ba. Wato ba za ka, to Ubangiji Allah ya zama jagora. Saniya, Allah ya kiyaye na gaba. Yawa na gode. Alhaji Badamasi. Wai a yanzu a garin nan har akwai wani talaka kaskantacce da zai hana ka rawar gaban hantsi a garin nan? Wallahi ƙarya yake, bai isa ba. Allah ya tata. Abin da nake so ka fahimta, yaron ya wuce duk yadda kuke tunani. Yaron ina da taurin zuciya, kuma ina tsoron zai iya nasara akan Hajiya. Kai, ni ma abin da ke kona min rai shine kana ta zancen wata yarinya. Shin Alhaji, ka tabbata wacce yarinya ta kan matsayin ta wanda ta matanka? Alhaji Garba kenan. Alhaji Garba, yarinyar nan ka ganta ta kai duk inda ta kai. Matar manyan mutane ce irin mu. To ni abin da ban fahimta ba Alhaji Badamasi, kana cewa matar manya. To matar manya me ya kai talaka kaskantacce wurinta? Wannan abu yana bani mamaki. Kenan kana nufin auren jari zai yi kenan? Ni ma abin da na kasa bawa kaina amsa kenan. Amma ina nan zan dauki mummunan mataki akan wannan yaron. Insha Allah ni zan yi nasara. Shikenan, haka yayi kyau. To ni abin da na gani tun da ya ci da mataki akan maganar, to gaggauta dauki mataki akan maganar kafin dare ya muna. Ko dai ce Hausa sun ce kwace gurba hannu kuturu ba mu wuya bane. Wannan na da wannan shawara ta kare da Allah ya ba mu da sa'a. Lallai gaskiya sunanta gaskiya. Sarki ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Sannan ku ina yini? Lafiya. Ga gida. Lafiya. Ni ba na faɗa muku ba. Kun ɗauka ƙarya nake, a banza za ku ga ina ta sintiri a wannan hanya. Ai na san abin da na gani. Ai Hajiya mata ce irin tamu ta manyan mutane masu kuɗi. In ka auri mata irin wannan, ka ba ta abinci mai kyau, ta kwanta a waje mai kyau, ta hau mota irin wadda take so. Ƙwarai kuwa. ƙarya kake.
azzalimi. Hajiyayi, kin ga ciwon da yasa ƴan daba suka ji mu? Yanzu sai da ka sa ƴan daba suka taɓa shi? Turo su su ɗaure na. Allah ya kiyaye ni. Ba don haka ba yanzu da kin ji wani zancen daban. Wallahi Hajiya ƙarya yake. Alhakina ne Allah ya fara kama shi irin wulaƙancin da yake min a gabanki. Dama wannan mara mutuncin ne yake hana ka rawar gaban hantsi? Shine. An turo maka 'yan daban. Kaɗan ma su kai ma. Wallahi da sun kace ka ba abin da zai faru. Mara kunya irin ka. Kamar Alhaji Badmasu Rojiya ne kai dan talaka. Ka ci ka ta kai da shi. Ƙaramin hanya. Gidan waye ne? Kai! Karnukan farauta. Ba ta ku nake ba yanzu. Ta uban gidanku nake. Barin gama da shi sannan dawo kanku. Kai kuma Alhaji. Ina so ka san wani abu. Idan dai Hajiya ya ce yanzu na fara santa, in ka isa karba da ita. Ku tsaya ku dakata. Na fuskanci dukkanin kowanne yana so in bashi zuciyata. Amma saboda tsinanan kishi irin naku, kun kasa karbuwa a cikin zuciyata. To dan Allah dan Annabi in dai faɗa ne zirin ga kawo kofar gidanmu, kada wanda ya sake zuwa nan wajen. Hasali ma ba wanda ya karba a zuciyata. Kun ga tafiyata sai an jima. A'a, ni na fara zuwa wajen ki ba. Hajiya ya zaki min haka? Hajiya kaɗan kenan. Daga yanzu mun sa kafar wando ɗaya da kai. Yadda kake so ka ga bayana. Na yi maka alƙawarin ni ma sai na ga bayan ka. Ƙarya kake yi. Wannan baka isa ba. Dan talaka. Alhaji yaya. Kun ga sharrin yaron nan ko? Kun ga sharrin, kun ga abin da nake faɗa muku ko? Za mu san kafa wando ɗaya da shi. Duk laifin ka ne. Mu je Alhaji Garba. Kun ga sharrin yaron nan ko? Duk laifin ka ne.